Farkin da ba shi da nan ballantana idan ta ba shi da can ballantana idan ta a ko ina yana nan bashi da farko bashi da karshe na farko ne ba da kida ba na karshe ba da karewa ba a bayyane yake ba a ganin sa ko yake ba dan baya nan ba sarkin da ya kasance tun kafin kasancewa ta kasance kuma zai kasance bayan kasancewa ta gushe da kasancewa lillahi wahidul qahhar.